أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai shine ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin juma'a na cikin garin Dutse a nan jihar Jigawa a wannan rana ta Lahadi, wanda yau 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya dace da 10 ga watan 4 miladiya 2022. wannan aya ta 29 mun so mu bayani akan ta jiya, lokaci yayi mana halin nasa. Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana wani bangare daga cikin dalilan kudura tasa, yace wa min ayatihi, yana daga cikin alamomi da kuma dalilai na kudura Allah subhanahu wata'ala khalqus samawati wal ard, halittar samai da kuma kasai, wa ma batha fihima min dabba, da kuma abinda Allah subhanahu wata'ala ya yada a cikin su na daga dabbobi. To wannan gaba anan muka tsaya a jiya. Nayi mana bayanin cewa malaman tafsiri sun ambaci ra'ayoyi daban-daban a wajen fayyace ma'anan wa ma batha fihima min dabba. Wasu suka ce abin da yake faruwa ana bayani ne akan wani abu guda biyu wanda kaman abu ɗaya ne. Ita ƙasa kaman gini ce, sama kuma kaman rufi ne. To duk abin da za a ce ga gini ga rufin sai ya zamo kaman abu ɗaya. To tun da haka ne da aka ce wa ma batha fihima min dabba, ana nufin abin da yake yawo a ban ƙasa, tun da sama ta zamo kamar rufi gare shi, shi yasa aka ambaci dhamiri na tathniya. Wasu suka ce abin da ake nufi wa ma batha fihima min dabba, kamar da Imam Tabari rahimahullahu ya hikaito daga kaulin Mujahid, yace ana nufin yan adam da kuma mala'iku, domin mala'iku a sama suke, yan adam suna ƙasa. To saboda haka sai ya zamo damirin yana komawa ga su biyu din. Wasu suka ce abinda ake nufi wa ma batha fihima min dabba, ana nufin ƙasa ita kadai, domin Allah yakan ambaci tasniyan abubuwa biyu yana nufin ɗaya, kamar yadda na ambata da Allah ke ta marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. To da yake cewa yakhruju minhuma al-lu'lu' wal marjan, suka ce to anan ana nufin ruwan zartsi, ruwa da yake mai gishiri shine lu'lu'u da murjani suke fita, tare da cewa lafazi ya ce yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Kamar yadda na ambata, wasu daga cikin malamai
suka ce a'a dole ne a yadda duk biyun suna fitar da lu'ulu'u da murjani, ko da ko a ce wanda suke fita daga wanda yake ruwan gishiri sun fi yawa. To amma malamai da suke bayani dangane da abin da ya shafi ilimin kimiyya suka ce bincikensu ya gano cewa akwai tauraro da ake kira almarrikh, wanda shine mafi kusa ce da ƙasa, ma'ana tsakanin sama ta ɗaya da kuma wannan ƙasa da muke takawa. Suka ce bincikensu ya nuna cewa wannan tauraro, wanda shi ma kamar matsayin duniya ce mai cin gashin kanta, cewa a cikinsa akwai koguna, akwai tsirrai, akwai dabbobi daban-daban wanda suke buƙatuwa ga cin abubuwa da suke fitowa na tsirrai kamar dangin ciyawa ko dangin ainihin ganyaye da abin da ya kama da haka. Kamar yadda na abata suke cewa kuma ga ma ishara da Allah ma yake cewa yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Duk wanda suke sama da wanda suke ƙasa suna roƙon Allah, suna tambayarsa. To kamar yadda na ambata ko na soma ambatawa a jiya shine shi alqur'ani littafi ne na shari'a. Allah subhanahu wata'ala bai aiko alqur'ani dan yazo yayi bayanin kimiyya ta kere-kere ko ta bincike-bincike ko abin da ya kama da haka ba, tare da cewa zaka iya ganin waɗansu ayoyi kamar sun yi ishara akan waɗansu abubuwa da suke faruwa a halin yanzu. Misali Allah subhanahu wata'ala da ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, sai ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya halicci jinsi na dawakai da alfadarai da jakuna. Allah sai ce domin ku hau kuma ku yi ado da su, sai ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kun ga ma bai ce wa khalaqa ba, sai ce wa yakhluqu. Shi fi'ili mudari'i yana sa aya kaza ta nuna kaza. To mu sani cewa alqur'ani bai zo da irin waɗannan abubuwan ba, bai zo domin irin waɗannan abubuwan ba. Alal misali yanzu za a zo a gina gida ko kamar masallacin nan da muke ciki, an gina shi don ai sallah, bai hana a samu waɗansu tsuntsaye. Misali in kamar masallatai na da ka samu tsatsewala ko ka samu jemage ya zo ya yi gida, amma ai ba don jemage ya yi gida ko tsatsewala aka gina masallacin ba, duk da cewa sun samu mafaka a ciki. To ba abun mamaki ba ne a ce wata aya an hararo kaza a cikinta, to amma mu sani ba ta zo don yin wannan bayanin ba. Misali yanzu akwai abin da za ka ga Allah ya ambaci kaza, wani kaza ake nufi, to amma saboda mu'jizar Qur'ani kuma sai aga wani abu ya bayyana. Misali Allah yake cewa inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah yake cewa yanda misalin annabi Isa yake kamar misalin annabi Adam ne. Allah ya halitte shi da turbaya, ya ce da shi kasance, kuma shi ke ya zamo ya kasance. A nan ita ayar tana mai da martani akan kiristoci da suke ga cewa annabi Isa ya cancanci bauta tun da mahaifiyar shi ta haife shi ba da uba ba. To kamar ayar tana nuna cewa to ai wanda ya fi zama abin mamaki shine annabi Adam, shi ba uwa ba uba. In bautar kuke gani ta cancanta daga annabi Isa, to kenan go annabi Adam ta fi cancanta. Tunda a cikinsu wannan an same shi ta hanyar mahaifiya ba mahaifi, to wannan kuma ba mahaifi ba mahaifiya. To kaga da Allah ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, to kuma yanzu da zaka zo ka kirga sunan annabi Isa da ya zo cikin alkur'ani zaka kwaya 25 ne. In ka kirga sunan annabi Adam sai ga shi ma 25, ma'ana sun zama kan 25. To kaga ayar bata zo don ta ce mana adadin sunan annabi Isa a Qur'ani 25, annabi Adam shi ma 25, ba don wannan ta zo ba. To amma kuma lissafin ya nuna haka suke ba ƙari ba rage. Abin da yasa nake ambatan wannan, yanzu akwai wanda zaka ga sun zurfafa da yawa, akwai wanda suke wani bincike wai shi wato al-ijazul adadi,
wato ijazin qur'ani ta bayanin adadin wa'insu abubuwa sai su ce maka yanzu Allah da yace alaiha 19 wutar jahannama wato a kanta ma'ana mala'iku masu kula da ita 19 sai suke ta to yanzu in ka duba 19 nan haruffan suran abin harufan bismillah 19 ne za ga abin nan to yanzu in ka ce za ka zo ka buga abin nan 19 a cikin surorin ƙur'ani za su shiga su cinye misali sura 114 sannan idan ka zo ayoyin makka 87 madina abin nan 27 nan ma in ka zo ka buga da 19 za ta cinye sai to haka nan adadin ayoyin qur'ani abin nan adadin suru a ayoyinsa adadin harufansa adadin fataha adadin dhamma to wannan akwai kuskure a ciki domin na farko shi mutumin da aka gina shi akan ijazul adadi da zai zo ya lissafa da kansa a samu akasi shakku sai shiga zuciyarsa musamman kila dama shi ya shiga musulunci saboda wannan alal misali yanzu lissafin adadin ayoyin qur'ani a wajen mutanen madina aya 6,000 ce da 214 6,000 da maitan da 14 to amma yanzu idan ka je adadin lissafin mutanen kufa da basra su 6,000 ne da 236 to yanzu inda za a ce ka buga 19 ta shiga a cikin 6,000 da maitan da 14 ta yi daidai to ba za ta yi daidai a cikin 6,000 da maitan da 36 ba domin yanzu 36 in ka ɗebe 14 abinda zai rage 22 19 ba za ta shiga ta cinye ba sai ka samu ragowar 3 to kaga kenan in kuma ka ce za ka buga a cikin 6,000 da maitan da 36 ta shiga ta cinye to ba za ta zama daidai a cikin 6,000 da maitan da 14 ba to kaga irin wannan lissafin zai nuna cewa irin wannan abubuwan gaskiya ba daidai ba ne ƙur'ani bai zo don wannan ba wasu sai su ce yanzu in ka duba da Allah yake bayanin ashabul kafi yake cewa Allah yake cewa wa labithu fi kafihim 300 sinina wazdadu 9 Allah ya ce sun zauna a cikin kogonsu shekara 300 kuma ma suka daɗa 9 malaman tafsiri suka ce wanda suka yi lissafi da kamariya ma'ana kenan hijiriya da muke ciki hijiran manzo alaihi salatu wasalam kaman watanni da suke faduwa suke karewa to shine 309 wanda kuma suka yi lissafi da shamsiya shine kamar miladiya 300 daidai domin yanzu idan kai lissafi duk shekara 30 ta boko wanda zaka ce daga Januwari zuwa Disamba to idan daga almuharram zuwa zulhajji ne sai ka ƙara 1 ma'ana duk shekara 30 ta boko daidai take da 31 ta musulunci domin za ka samu su watanni ne sandararru za ma ka samu cewa masu 31 sannan masu 30 sannan kuma ka samu 28 wani lokacin da 9 to abinda nake so in ce masu wannan lissafi sai suke ce to akwai labithu ta farko da labithu ta ƙarshe in ka lissafa adadin kalmomin za su baka kalma 309 daidai to wannan ba lalle bane ba wani zai iya daukan kaza kalma wani ya dauki kaza bata cika kalma ba yanzu misali zaka ga muna cewa mu yanzu kamar abin da ya shafi rubutun garbiya nunin ba a yi mata digo a lissafin mu na makarantar allo za a ce akwai wasu ayoyi daga farko har ƙarshe ba su da digo misali za a ce da kai salamun ala Musa wa Harun in ka duba salamun ala Musa wa Harun a lissafi ko kuma ka'idar rubutu na garbiya tunda ba sa yi wa nunun digo kaga anan babu digo daga farko har ƙarshe ka ce an da'au lirrahmani walada nan ma kaga akwai lirrahmani akwai nunin a garbiya babu digo shar'iyya kuma akwai in ka ɗauki Allahu samad zuwa ƙarshe wannan dama ittifakan ba wani wanda zai ƙara wani digo to yanzu inda zaka zo ka ce za ka yi lissafin adadi ka ce 19 za ta shiga cikin digon Qur'ani ta yi daidai to in ta yi daidai a rubutu sharkiya ba za ta yi a garbiya ba in ta yi a garbiya daidai ba za ta yi a sharkiya ba saboda haka wannan maganan ijazul adadi
wani abu ne wanda mutane suka dinga bata wa kansu lokaci wanda bai da wani amfani. Ko ka san adadin haruffan Qur'ani kaza ne ko baka sani ba abin da zai cutar da kai, ka san adadin digo kaza ne ko baka sani ba abin da zai cutar da kai. Wani ilimi ne wanda in ma a ce bitaqiq haka lissafin yake to sai dai zama wata kwalliya, amma ba zai kara maka wani abu wanda zaka ce na sanin addini, ko kuma in baka san shi ba a ce ka jahilci addini. Saboda ka bata lokaci akan ijazul adadi ba daidai ba ne. Kawai sai a mai da ƙur'ani yadda ka san wani littafi na kimiyya, a ce wai duk wani abu na kimiyya sai an samo masa mahalli a cikin ayar ƙur'ani ko hadisi, wannan ba daidai ba ne ba. Ƙur'ani bai zo dan bayanin kimiyya ko wani abin da shafi sciences ko a ƙur'ani ya zo a matsayin littafin shari'a. In an samu wani abu na aya ko wani hadisi da ya daidai da wani abu na kimiyya fa ni'mahi, in ba a samu ba dan wannan suka zo ba. Ina fata mun fahimta. To saboda haka su masu wannan bayanin cewa ilimin zamani ya nuna cewa wannan ayar ta nuna lalle dama akwai wata duniya kaza kaza, wannan ayar ba ta zo dan ta nuna mana akwai wata sabuwar duniya wadda ba mu sani ba, wadda dabbobi suke. Kawai abinda Allah yake nunawa mu duba girman halittar sammai da girman halittar ƙasai da kuma yadda Allah ya haɗa dabbobi a ciki. Ya ce wa ma basa fihi ma min dabba, da abinda Allah ya haɗa na dabbobi. In so muke mu ɗauki izina to mu kalli yanayin dabbobin nan. Wallahi idan ka tsaya ka ce za ka yi bincike akan khasa'is na dabbobi da ƙwari da tsuntsaye, to wannan ya ishe ka gane Allah shine Allah. Don za ka ga kamar yadda Allah yake cewa a ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah shine ya ba kowace dabba yanayin halittarta, kuma ya shiryar da ita ga abin da shi za ta iya rayuwa, ko ta fuskan zamantakewa tsakanin su ko abin da za ta ci. Yanzu malamai suke taka kalli tsuntsaye. Tsuntsu mafi yawan rayuwarsa tashi yake, kuma abincinsa ba a sama yake ba a ƙasa yake. To Allah sai ya ba tsuntsu kaifin gani, inda za a ce a auna tsakanin ganinmu da ganin tsuntsaye, to fikon ba za mu iya kwatanta shi ba. Yanzu tsuntsu zai iya tashi wajen kilomita 1 ko sama da haka, amma in yi dubo ƙasa zai iya gano ƙwayar da zai ci. Allah shi masa wannan baiwar, saboda abincin nasa a ƙasa yake. Yana sama sai ga ya sauko ya tsinci wasu ƙwayoyi, shikenan sai ji sai ya tafiyarsa. Za ka iya ganin shirwa ko shaho sun yi ƙoli sun yi sama, amma kuma za su hango wani ɗan tsuntsu sai ga sun kawo sura sun ɗauke sun yi sama. Kai inda kai ne ka hau wancan sama ba za ka iya hango abin da suka hango ba, saboda kai dama rayuwa ka a ƙasa Allah subhanahu wata'ala ya yi ta. Kuma sannan za ka ga wa'yansu ƙwari wanda mu a tunaninmu kamar ba su da ido, to amma kuma Allah sai ya shirya musu yadda za su rayu. Za ka yi mamaki yanzu kiyashi zai fito daga ramin sai ya tafi neman abincinsa. Idan ya je ya ga abincin ya kasa ɗaukowa, to za ga ya taho a guje ya faɗa ma 'yan uwansa ya ga abinci kaza ko sai ne kuli-kuli ne. To ya akai kuma hanyar da ya taho za ka ga ɗoɗar ita zai bi. Wasu malamai suka ce kakkaifar basira ce ba ido yake da shi ba. Wasu suka ce a'a wani sinadari Allah ya yi masa, yana tafiya wannan sinadarin yana zuba. To idan ya juyo zai dinga biyo kanshin wannan abin har ya dawo daga inda ya fara, da wannan zai gane raminsa, da nan zai gane inda yan uwansa suke. To wannan kaga duk dalilai ne na kudurar Allah subhanahu wataala. Sannan daga cikin dabbobin nan da Allah ya yi mana, ya zamo bukatunmu suna da yawa, kuma duk wata bukatan mu a wajen dabbobi Allah ya saka ta. Misali, akwai bukatan mu ta mu ci nama, akwai bukatan mu ta fatu, akwai bukatan mu ta gashin dabba. To duk Allah sai samu mana da irin wayannan. Wasu mu yi amfani da fatunsu, wasu mu yi amfani da karfin jikinsu mu dora musu kayan irin su jakuna da raƙuma. Wasu ma za ka samu amfanin su shine su yi gadin mu, kaman karnuka. Kare ba a cinsa, ba a layya da shi, amma kare za ka samu yana ma ɗan adam amfani. Shi yasa ma musulunci ya ba da dama jinsin mutane uku ya riki kare. Mutumin da yake farauta irin ta neman abinci, akwai wanda farauta a gunsa kaman fatauci ne, kaman sana'ar hannu ne, zai je ya kaso dabbobi su barewa su gada ya sayar ya samu kuɗi ya rayu. To irin wannan musulunci ya ba shi dama ya ta'amuli da kare. Mutumin da yake manomi ne, yana jin tsoron ko dai wasu su zo su sace masa kayan gona ko wasu dabbobi su bata masa, musulunci ya ba shi dama ya riki kare.
ko kuma mutumin da yake makiyayi ne yana jin tsoron wasu dabbobi kamar irin kyarkeci da zai zo ya kawo farmaki ga dabbobinsa, to musulunci ya ba shi dama ya riƙi kare. Kaga yanzu kare duk da cewa dabba ce koma da baya, to amma kuma muna cin gajiyarta ta fuskan irin waɗannan amfanonin wanda musulunci ainihin ya zamo ya ba da dama. To shi yasa ke cewa ma batha fihi ma min dabba, da kuma abinda Allah ya yada tsakanin sammai da kasai na dabbobi ga sunan kala kala, yanayin jikinsu daban, ɗabi'unsu daban, halayensu daban, abincinsu daban, wani mai kaushin hali, wani mai mummunan hali, wani mai saukin hali. Kuma daga cikin ni'imar da Allah ya mana, duk wata dabba mai mummunan hali sai aka hana mu ci namanta dan kada mu ɗabi'antu da irin halinta na rashin tausayi, kaman shaho, kaman shirwa, kaman damisa, kaman kyarkeci, irin su yanyawa, siyaki da duk waɗannan sai aka hana mu ci naman su saboda suna da mummunan hali na rashin tausayi. To amma kuma izina ce mu dinga ganin su a rayuwa, yadda Allah ya su daban-daban, halayya su daban-daban, mu'amalolin su daban-daban. To wannan shine abin da Qur'ani yake dora mu akai, cewa wayannan dabbobi baka da wata makaranta da kace an zauna ana koya musu rayuwa, babu. Amma kowanne da wannan ɗabi'a tasa yake tashi. Ba inda aka zauna aka koya ma akuya da tinkiya da ainihin shanu da raƙuma a ce to ciyawa ce abincinku. Ba wanda ya koya masu, suna tashi sun san ita ce abincinsu. Ba wanda ya zaunar da zakuna da karnuka da kura ya ce ko kuma nama za ku ci, suna tashi sun san cewa nama shi suke sha'awa kuma shine abincinsu. In ka ba su ciyawa ba za su ci ba, amma lokacin da ka ba su nama za su ci, kila masu kwata a hannunka idan baka fi karfin su ba. Ma'ana Allah shi ya ɗabi'antar da su a irin wannan rayuwar tasu, kuma da kaza ya ga kaza ya san mai cutar da shi ne kawai zai gudu. Yanzu bera dan ya ga tunkiya ba zai gudu ba, bera dan ya ga rago ba zai gudu ba, amma yana ganin kyanwa ba sai ka ce masa ya gudu ba. Kadangare dan ya ga tunkiya ko akuya sai ya hau bayanta, amma ya zai hau bayan kyanwa ba zai je ba, da ya gani ya san mutuciya ce, bal abinci ma za ta dauke shi a matsayin abinci ta cinye shi. Ma'ana Allah shi ya ɗabi'antar da su su guje wa kaza kaza kun ba zai cutar da su ba. In ba Allah ba babu wanda zai iya irin wannan shirin. To duk wannan yana nuna maka ƙudurar Allah da kuma ƙwarewarsa ta fuskan yadda yake gudanar da bayi. To duk wannan dabbobin wanda ni na tabbatar a baka lissafi a yau cikin azumin nan, a ce ka ɗauki alƙalami da takarda ka zana jinsin ƙwari, kada ka bar ko ɗaya, ka zana jinsin tsuntsaye, kada ka bar ko ɗaya, sannan ka zo dabbobi na tudu kawai a kyale na ruwa. Ma'ana yanzu ka zo ka ce akwai kiyashi, akwai tururuwa, akwai gara, akwai gwano, akwai kaza. To wannan jinsin a ce sai ka rubuce su gaba ɗaya. Sannan kuma ka zo ɓangaren tsuntsaye, akwai agwagwa, kaza, zabo, tattabara, ɗawisu, talotalo, su ma a ce sai ka gama. Ba na jin za ka iya wannan a shekara 10. Wallahi sai ka gama in littafi za ka buga, sai ka buga an kaddamar, sai ka tuno wa'insu duk baka rubuta su ba. To duk da adadin, ba wai ka ce ɗaiɗaikun su ba, ka ce ɗaiɗaikun adadin sauro, ɗaiɗaikun a'a, jinsin daban-daban wanda ka kasa lissafewa. To ɗaiɗaikun su Allah ce wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Kuma shi Allah ala jam'ihim, a bisa ya tara su wuri ɗaya lokaci ɗaya, idza ya sha'u, yayin da ya so yin hakan, ƙadirun mai iko ne. Kada ka taɓa ɗauka idan Allah zai tashi alkiyama a ce akwai wani sauro duk ƙanƙantarsa bai zo ba, ko wani kiyashi duk ƙanƙantarsa ya ɓata ko ya ɓuya. Babu wannan. Duk gabaki ɗayan halittar da Allah ya sai sun taru gabaki ɗaya gobe alkiyama. Ba ma wannan ba, ya zama shine wato abin da ya fi ƙwarewa a ciki, wanda duk ya cuci wani sai an yi sakamako. Ga wani sa mai ƙaho, wani bakwalo mai ƙahon nan ya zo ya cutar da mara ƙaho, ranar alkiyama za a sama wancan ƙaho a ce ya rama. Kai kuma bawan Allah ba sai an faɗa maka ba, kaga dai an sa wa sa mara ƙaho ya yi ramuwa ga wanda ya cuce shi. Kai kuma a matsayinka na mai hankali ka saci kuɗin wancan, ka cuci wancan, kai ba sai an faɗa ma cewa akwai sakamako ba. Ai kai da ganin cewa rago mai ƙaho yana rama tunkuyin da mara ƙaho ya masa,
to wallahi kai ma ka san duk cutar da kai wa bayin Allah tana nan ba gara ba zago. In kana gaba a gane ka a duniya ba, to ga kanan tantarwai a lahira, babu abin da zai boye ma Allah. Allah subhanahu wataala yake cewa wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah yake cewa wato ainihin za a bujiro da littattafan aiki, duk ayyukan da muka yi da na kwarai da ba na kwarai ba za a zo ajiye su. Za ka ga masu manyan laifuka suna tsorace da abin da yake ciki, suna cewa kai tonmu wannan wani irin littafi ne, baya barin babban abu ko karami face sai ya kiyaye shi. Allah ce wa wajadu ma amilu hadiran, sun samu duk abin da suka aikata gashi nan halarce, ba wani abin da ya zama ya kauce. Allah ka samu dace. To Allah ya ce wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Mu fahimci wannan gabar da ya ce wa huwa ala jam'ihim, wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. To wannan qadir din da me take ta'alluki da idza yasha'u ko ala jam'ihim? Ko shakka babu tana da alaka da ala jam'ihim. Takadirin aya ne shi Allah mai iko ne na tara su a duk lokacin da ya ga dama. Ba wai ana nufin cewa Allah subhanahu wata'ala idan ya so mai iko bane a kaza, kenan in bai so bai da iko, ba shine ma'anar ayat ba. Shi yasa akwai ibarar da zaka ji wasu suna faɗa, malamai sun ce kuskure ce, kaji mutum yana cewa huwa ala ma yasha'u qadir, wannan kuskure ne. In ka ce wa huwa ala ma yasha'u qadir, Allah mai iko ne ga abin da ya ga dama, kenan abin da bai ga dama ba fa, kenan kamar ka ce ba shi da iko a kansa. A'a, ibara mai kyau, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne a bisa komai da komai. Ina fata muna ganewa. Mai tafsiri anan sai ce wa min ayatihi ta'ala, yana daga dalilan kudiran Allah madaukaki li izhari lutfihi li ibadihi, domin bayyana tausasawarsa ga bayinsa, khalqus samawati wal ardi, halittar sammai da kuma kasai, wa khalqu ma batha, da kuma halitta abinda Allah ya da shine ce farraqa wa nashara, abinda ya da ya daidaita fihi ma a cikin su min dabbatin, yace ma yadibbu alal ardi, shine duk wani abinda yake tafiya a ban kasa, minan nasi wa gairihim, na yan adam da kuma waninsu. wa huwa ala jam'ihim, kuma shi Allah dangane da tara su lil hashri saboda tashin alkiyama, idza yasha'u yayin da yaso, to Allah qadirun mai iko ne. Mai tafsiri yace fi dhamiri taghlibun lil aqili, wannan fi dhamiri wani akwai wani fihi wanda suke da fihi su goge shi, wannan fihi din bashi da wata ma'ana. fi dhamiri taghlibul aqili ala ghairihi, a cikin wannan dhamiri da aka ce wa huwa ala jam'ihim, kun ga sai aka ce jam'ihim, ba a ce jam'iha ba, ba a ce jam'ihinna ba. Idan aka ce jam'iha ghairul uqala ake nufi, jam'ihinna ghairul uqala. Amma idan aka ce jam'ihim aka kawo wannan mimun, ana nufin masu hankali. To anan kun ga sai aka rinja yadda masu hankali akan wanda ba su da hankali. Sai ya ce wa yumkinu su'alun, to ta iya yiwuwa wata tambaya ta kasance, mutum ya ce idza kana Allahu latifan bi ibadihi, idan Allah ya kasance mai tausasawa ga bayinsa, fi jami'il halat, a kowane halaye, falimadha yusibuhum ma yusibuhum min al-masa'ib, to me yasa abin da yake faruwa ga bayi yake faruwa na musibu, tashin hankali, yunwa, talauci, kashe-kashe, kone-kone, kai farmaki wa juna, to me yasa wannan din take faruwa? Kila wani zai iya wannan tambayar shi a cikin zuciyarsa. Yace ajaba ta'ala faqal, to Allah da kansa sai ya amsa yace wa ma asabakum, duk abinda ya shafe ku, min musibatin, na wata musiba, fa bima kasabat aydikum, to wannan yana faruwa ne saboda abinda hannayenku suka tsiwurwurtar.
wa ya'fu an kathir, kuma Allah subhanahu wata'ala yana yin afuwa dangane da abubuwa da yawa. Sai yace wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, kuma ku ba ku zamo masu gagarar Allah a ban ƙasa ba. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani majibinci, ba ku da wani mai taimako wanda ba Allah ba. To anan Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin irin abubuwan da za su iya faruwa, kuma wannan ni'ima ce Allah yake mana, cewa idan kaga kaza ya faru to dalilinsa shine kaza. Ma'ana yanzu ya rage ruwanka a matsayinka na mai hankali, ka je ka ga to yanzu tunda na san matsalar ya kamata ko wace hanya ya kamata na bi na gyara, amma matsala tabbas akwai ta, kamar yadda za mu yi ƙarin bayani. Allah ya ce wa ma asabakum, duk abin da ya shafe ku min musibatin, na kowace irin musiba. Nan kun ga aka ce min musibatin, na kira ce a cikin siyaƙin ba da labari gamewa take yi. Malamai suka ce akwai musiba diniya, akwai musiba duniyawiyya, akwai musiba ta fuskar addini, akwai musiba ta fuskar rayuwar duniya ta yau da kullum. Menene musiba ta fuskar addini? La samaha Allahu, mutum ya zamo mai saban Allah, duk yadda za a gargade shi, duk yadda za a ja masa kunne a yi masa wa'azi, ya ji kaza ba kyau, amma kuma zai je ya rufe ido ya saban Allah. Ko sabo na kuɗi in mai kuɗi ne, ko sabo na ƙarfin jiki idan mai ƙarfin jiki ne, ko sabo na kaza idan yana da kaza ɗin. Ko kun mutum ka samu ya ji an sha maimaita masa kaza, ya saba ma addini, ba addinin musulunci bane ba, kaza bid'a ce a addini, ya ji kuma ya san ba zai iya ture wannan magana ba, amma zai rufe ido, zai ci gaba da yi. Wannan musiba ce a cikin addini. Malamai suka ce wannan ma ita ce mafi girman musiba, domin duk musibar da za ta nesanta ka daga Allah, wannan ita ce mafi girman musiba. Wani lokaci musibu da za su iya faruwa na duniya, wata musibar idan mutum ya daure ya sallama ma Allah, to za ta iya kusa tashi zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin bai kai karan Allah ba, bai butulce ma Allah ba, bai bijire ma Allah ba, ya mu'amalanci wannan musiba da abin da musulunci ya da mu'amalance ta, to wannan sai ya kusa tashi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To Allah sai ya ce duk abin da ya shafe ku na wata musiba, fa bima kasabat aydikum, to saboda abin da hannayenku suka tsiwurwurta ne. Musiba a cikin addini mutum ya zama mai sabo, ne sai ka samu ya hada sabubbuka da yawa. Zaka same shi wal iyazu billahi dan giya ne, shan giya yake, yana shan sigari, wal iyazu billahi mai neman mata ne, wani ma ka samu dan luwadi ne, wani ma ka samu barawo ne, wani ka same shi dan kwaya, dan kaza, dan daba, duk irin wannan abubuwan. Malamai suka ce matsalar ita ce, wato shi sabo gayyato yan uwansa yake, yadda da'a take gayyato yan uwanta, to haka nan sabo yake gayyato yan uwansa. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah da manzo a lokacin da yake kiran ku zuwa ga abin da zai raya ku. Ma'ana lokacin da ake ce maka ka tuba ka bar kaza, to ka amsa wannan kiran. Idan baka tuba ba ka bar wannan mummunan aikin, to ƙarshe wannan mummunan aikin da ɗaya ne sai ya gayyato wani mummunan sun zamo su biyu. Da sabo ɗaya kake sai ka koma da kana sabo biyu. An maka wa'azi ka ki bari, da biyu ne, biyun sai su gayyato ɗaya ko su gayyato biyu, su koma uku ko su koma hudu. Ba kai a wani ba sai saban Allah ya baibaye ka ta ko ina. Duk wani abin da zai zama Allah yana tir da Allah wadai da shi, ga kanan kace a ciki. Matsalar ka shine tun lokacin da abun bai yi muni ba ka ki bari, to yanzu yayi maka kanta, yayi maka tsatsa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ce ba haka lamarin yake ba, yayi tsatsa a cikin zuciyarsu abinda suka kasance suna aikatawa na saban Allah. Malamai suka ce domin ita zuciya yadda ka san farin tufa,
idan wani baki ya fallatsa za ka hango wannan bakin daga nesa, to idan wani baki ya sake hawa sai ya ƙara faɗi, wani ya hau sai ya ƙara faɗi, har idan wani baki ya hau kan wancan bakin ba za ka gane wani baki ya hau ba. To haka zuciya take da tsatsa, in ta yi tsatsa to sai ya zama kullun duhu akan duhu, duk wani sabo mutum ba zai je wahalarsa ba, zai shi kai tsaye wal iyazu billah. To malamai suka ce kenan ashe daga cikin abin da yake sa mutum ya samu musiba a addini, a faɗa maka kaza sunnar manzon Allah ne ka sa kafa ka shure, wallahi wannan musiba ce. Musiba ce a wajen musulmi ka san cewa wannan sunna ce ta manzo alaihi salam, ba sunna ta kuɗin da zaka ce baka da kuɗi ba. Ya ilahi, a matsayinka na musulmi kana da abun koyi da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da abin alfahari da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da wanda za ka yi farin ciki ka tashi a tuta sa gobe alkiyama irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a ce ma kaza sunnar sa ce ka sa kafa ka shure, a ce maka yayi umarni da kaza ka ji kai wannan abun bai maka ba. Manzon Allah ya ce ayi kaza, in nayi mutane za su tsangwame ni, ma'ana yanzu kai yarda su take burge ka ba yarda Allah ba, wal iyazu billah. To wallahi wannan musiba ce a rayuwar musulmi, musiba ce wannan a rayuwar musulmi. Magabata gaggawa suke, kamar yadda mun sha buga misalai, in sun ji Allah ko manzo sun ce kaza to gaggawa suke su aikata wannan. To sannan akwai musiba a duniyance. Musiba a duniyance shine irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Rashin zaman lafiya, zaman ɗarɗar, kashe-kashe, ƙone-ƙone, kai farmaki. Ni na tabbatar Allah ya kiyaye, a shekara 20 da ta wuce da za a ba mu labari a ce za a riƙa cinikin ɗan adam kamar yadda ake cinikin zakara ko bunsuru, wallahi wanda zai ce to gaskiya kada Allah kai ni wannan lokacin, za ka kaddara wasu shekaru 70-100 ne za su zo. Ɗan adam mai daraja wanda Allah ce wa laqad karramna bani adama, amma yanzu ba wai rago ko sa ko zakara ko kaza ba, ɗan adam ake ciniki. Musibar ta kai da munin wani ya kama 'yan adam ya sarar da su sari, wani ya sara yadda ka san tufafi ko takalma, ɗan adam ake ma wannan. Ya ce kaza na sarari ba nake nema, shi ma wani ya ce ya saran ma wani. Ɗan adam shi ake ma wannan a yanzu. To kuma ina tabbatar mana, wallahi thumma tallahi, wannan mu ne muka saki layi. Da mun yadda ba mu iya ba yadda Allah ce ba mu iya ba. Allah ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, shi Allah shi sani ku ba ku sani ba. Sai muka ce to Allah, tunda ka halicce mu ka ba mu rai da lafiya ka gama aikinka, ba ma san tsare-tsaren ka, mu za mu tsara yadda za mu rayu. Shikenan kamar mutum ne bai taba hawan keke ba, yana so ka koya masa keke, ya hau ya dora kafafuwa akan feda, ka fara turawa sai ta shi kikale ni na iya, kuma dama a gangara ne. Me kake zato zai faru da shi da keken kam? Sai da yadda Allah ya tsara. To yanzu kusan wannan shine tsarin mu, kawai komai yanzu mun karbe a hannun Allah, mun nuna ma Allah shi da ya halice mu, to kuma ba shi zai tsara mana rayuwa ba. Mu yanzu mu ne yan bani na iya, mu ne muke ga za mu zo da wacce za ta fishe mu. To wallahi ina tabbatar mana, tunda Allah ya ba mu labari ya ce duk abin da ya shafe mu na musiba, mu ne muka jangwalo wa kawunanmu da kawunanmu. To idan har da gaske ne muna son fita, mu ce Allah mun tuba, yanzu za mu zo mu bi tsarinka. To wannan kawai shine mafita. Amma wallahi duk wasu intelligent da ake kira ƙwararru, wai za a zauna a tattaune da za a fita, kwakwalen dai in ce ko Allah shi ya halice su, to shikenan duk kwakwalwarka da basira ka Allah shi ya halice ta, sai ya dakwashe kwakwalwar taka. Ku zo ku tattauna shirme ku tashi ku tsara, kuma ba za a samu mafita ba. Inda tsarin namu da tunanin namu akwai mafita a ciki, tun da ba an fita ba, wani shiri ne ba a yi ba, wani tsare-tsare ne ba a yi ba. To amma me, saboda mu dai har yanzu ba mu yadda cewa mun kuskure wa Allah ba, bari mu gyara, har yanzu ba mu yadda da wannan ba. Ta ce shugabanni sun kasa,
to shikenan shugabannin da suka kasa suwa suke shugabanta, mu irin mu ne suke shugabanta. Lokacin sayyidina Ali wani ya zo yake cewa Ali, al'amurra duk sun sakwarkwace a lokacinka. Lokacin Abubakar da Umar da Uthman komai lafiya kalau, amma kai lokacin da abubuwa sun lalace. Sai ya ce lokacin Abubakar da Umar da Uthman iri na mu ne talakawansu, shi yasa abubuwa suka tafi da kyau. Amma ya za a yi irin kuka zama talakawa na komai ya kyau? Ba zai yiwu ba. Domin kama kuntum yi walla alaikum, duk yadda kuke haka ake shugabantar maku. Yanzu ka iya ganin wani ya wuni a dandali, Allah wajen shugabanni, azzalumai, barayi, macuta. Ka bari wani dan abu ya shigo hannunsa na bayin Allah, kaga ikon Allah. Wallahi sai a ce gari shugaban ma. Ai kun taba ji a ƙasan nan, wala Allah ma kila ka samu har yanzu ma kila wani gwamna ne na wata jiha mai ci, an ce ya jarraba mai irin wannan din. Kullun zagin gwamnati, barayi, wane ne da sauransu. An ce wannan magana ce mawal dukun ji ta sama da ni, ya shirya gayyata shi wancan din, ya ce mashi ya zo yana so tattauna wani abu, kuma aka yi rashin sa'a, wala Allah ko dai ba shi da abun hawa ko shi ya ce masa ya zo akan abun hawa na haya. Da ya zo kamar yadda kissa ta nuna, ya ba shi 250, ya ce ya ba shi dan a daidaita ko dan nafef din. Da ya je in mamanta ba sai ya ba shi 2000, ya kalmashe sauran. Da ya koma ya ce masa ka sallame shi, ya ce dama ya faɗa wa security ga yadda ya shirya, a tambayi shi mai babur ɗin haya nawa ya bashi, nawa ya baka, ya ce 2000. Suka ce to saurara. Da ya je tambaye shi ka sallame shi, ya ce nawa ka bashi, ya shiru. Nawa ka bashi, dole ya faɗa. Ya ce to da Allah nawa na baka, na ce ka bashi. Ya sun koyar da kai. Ya ce to kai yanzu karo ɗaya kuma talaka ɗan uwanka na baka ka bashi, baka san ni me zan baka ba idan an tashi, amma ka toci talaka ɗan uwanka, maimakon ma ka raba ka bashi rabi, sai ka bashi 2000 a cikin 250. Ni a matsayina na gwamna in ne sata me laifina? To wannan fa shine halin namu. In ka ji mutum yana ta zagi Allah kaddai Allah ya jarabe shi ya zama wani advisor ko wani kaza, a ɗan turo kuɗin buɗe bakin wani masallaci ta hannunsa, kaga ikon Allah. Ƙarshe da aka turo 200,000 ya ba su 100,000, ya yi ƙoƙari kenan, wannan wali ne. Ya rike 100 ya ba su 100, ya yi abin da ƙarshe ya ba su 25 ko 50. To yanzu wannan sai ya zama gwamna ko shugaban ƙasa, mai kake zato? To shi yasa laifin na wane naku ne, namu ne gaba ɗaya. Daga cikin matsaloli kai laifi ba kai da kai laifi ba, wannan matsala ce babba. Amma in na yadda ni mai laifi ne, zan yi kokarin gyarawa. In kun yadda ku masu laifuka ne, za ku yi kokarin gyarawa. Amma kullum abin da ke hangowa kai ne mai laifi, ka gani ba lokacin da zan gyara. Kai ma abin da kake kallowa ni ne mai laifi, kai ma ba lokacin da za ka gyara. To kuma in haka ne, musiba ba za ta kare ba. Musibu wallahi za su dinga faruwa sai iya abin da Allah ya so. To shi yasa Allah ya ba mu labari don mu sani mu gyara. Wani zai iya cewa to ai yanzu Turai da Amerika da saura kaza kaza lafiya kalau, sai mu ce akwai bambanci tsakanin wanda yake musulunci da arne. Mu muka ce mun yadda na Allah ne, ai shi yasa ke jarraban mu. Domin duk lokacin da kace kai na Allah ne, to fa sai ka bi dokokinsa. Su wancan sun kankabe hannunsu ba su ba Allah, shikenan ku rayu gwargwadon ijtihadin ku, ku rayu gwargwadon tsare-tsaren ku. To amma duk lokacin da kace kai na Allah ne, to kuma Allah sai ya jarrabe ka. Ya faɗa wa sahabbai, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Ta iya yiwa mutane su yi kirki, Allah zai iya jarraba su da dan wani abu. To wannan kuma jarraba dama kala biyu ce. Akwai jarraba wacce za ta iya zamowa jaza'an, akwai ibtila'an. Akwai jarraba da Allah zai yi maka kawai domin ya jarrabe ka, ya ɗaukaka daraja ka, ba don kai wani laifi ba. Domin akwai wanda suke masu manya-manyan darajoji, Allah ya jarrabe su da abin da ransu baya so, ba don saboda laifukansu ba. To akwai kuma wanda zai yi ba daidai ba, a jarrabe shi da ba daidai ba don ya gyara. Shi yasa malamai suka ce istidraji ne. Kana sabon Allah, Allah yana biya ma bukatunka.
kana saban Allah ka ji ka lafiya kalau, kana saban Allah jarin ka lafiya kalau, kana saban Allah kasuwancin ka lafiya kalau, kana saban Allah sana'ar ka lafiya kalau, noman ka kiwon ka komai lafiya, kuma a matsayin ka na babban mai sabo, to wannan abin tsoro ne. Wannan alaman shigo ba zurfi ake maka. Ashe kenan Allah ya jarrabe ka da mummunan abu don ka gyara, shi ma jin kai ne. Domin malamai suka ce shi jarrabi da Allah yake yi mana, yadda ka san lalas ko sakiya ga marar lafiya. Ni na san cewa da zai zamo Allah ya kiyaye wani kurji ya faru ga mutum kamar maruru, a ce sai an je an huda, kila kai za ka kai kanka da kanka ka ce a huda, ba wai dan ka ji zafin hudawar ka kai kanka ba, a'a domin wannan zafin ya kare ka daga wani zafi ko ya raba ka da wani zafi. Za ka ɗauki ɗanka kila ma shi ke nan ɗanka ɗan lele ka kai wa mai kemis ka ce a yi masa allura, dan a tsira masa ka yi dariya ka ji daɗi, ba dan wannan ba. So kake wannan zafin ya fitar da shi daga wani zafi, so kake wannan zafin ya kare shi daga wani zafi. Ta wannan shine abin da Allah yake mana. Idan Allah subhanahu wataala ya jarrabe mu da abin da ba ma so, domin mu tuba ya ɗauke fushinsa daga kanmu, wannan shine mafitar, shine manufar. To shi yasa Allah ya ce wa ma asabakum, duk abin da ya shafe ku min musibatin, na kowace irin musiba, fa bima kasabat aydikum, saboda abin da hannayenku suke jangwalowa ne, tare da cewa ya afu an kathir, Allah yana yafe da yawa da yawa. Wallahi ina tabbatar mana duk wannan musibin da muke gani, da a ce Allah zai danke mu da ayyukanmu, to sun ninka wannan ninkin ba ninki. Allah shi da kansa ya faɗa yana yafe da yawa. Shi sai ya ce walau akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da a ce Allah zai kama mu da laifukan da muke, wallahi Allah ba zai bar koda wani abu kwaro da yake yawo a ban kasa ba, Allah sai ya gama da shi. Kenan laifuka muke ninkin ba ninki, Allah sai dan taba mu da dan kadan, shi ma kuma domin ya zama ainihin mun gyara. Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta yawaita, ta bayyana akan tudu da cikin ruwa. Kaga kai dan adam, sai kaga jirgin sama ya tashi ya bar ƙasa wajen kafa sama da kafa 30,000 da kaza ko ma abin nan, amma sai ga an bude kwalba giya ana sha. Kai da kake lilo a sama cikin iska, wai kuma lokacin kai zaka sabi Allah, lokacin zaka sha giya. To in ba dan Allah yana tausayin bayan me kake zato zai faru? Sai a baro jirgin gabaki daya, in ya so gobe ka kara. To amma Allah sai ya kyale duk ai wannan tsiyatakun, karshe ma kayi so da yawa ka zo ka ce na tuba so ɗaya, kuma daga sai Allah ya ce mun yafe ma, shikenan. To malamai suka ce wannan musibun da suke faruwa, da Allah ce fa bima kasabat aydikum, saboda abinda hannayenku suke aikatawa, malamai suka ce wannan musibun mu musulmi daga cikin gatan da Allah ya yi mana sukan zamo kafaran laifukanmu. Wannan ni'ima ce. A ce Allah ya ɗanɗana maka kuɗan wa'insu laifuka, kuma daga nan an gama, wallahi wannan ni'ima ce. Domin babu abin da yake da musiba irin a ce Allah ya danke ka a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa jin daɗi, kuma fajiri ne, ya kangare ma Allah. Duk wata gwangwajewa a duniya ya yi, duk wani daɗi ya ji, za a tsoma shi a cikin wuta, wala Allah abin da bai wuce sakan ɗaya ba, a tsame shi a ce tun da kake ka taɓa jin daɗi, ce wallahi bai taɓa sanin wani abu shi daɗi ba. Duk wannan ya tafi. Yau ai ko ba a karanta maka wannan hadisin ba, rayuwa za ta koya maka a yau din nan, inda za a ce ka wuni biyu baka ci abinci ba, baka sha ba, koshin da kai a shekaru me zai ma amfani? Duk koshin da kai ya riga ta ba zai maka maganin yunwar yau ba. Kishirwa in ta kuke ka rasa ruwa, duk ruwan da ka sha ba zai maka amfani ba a duniya ma kenan, ballanta na lahira. Sannan za a zo da mutumin da ya fi kowa talauci amma ya bi Allah, shi ma a tsoma shi aljanna.
wala Allah dan sakan ko dan minti a fitar da shi a ce tun da ka taba shan wahala ya ce wallahi Allah ban san wani abu shi talauci ko wahala ba duk sun riga sun tafi. To ashe gara in har ya zamo sai an yi wa mutum kafara akan laifinsa to gara ayi a duniya. Malamai suka ce anan kawai sai dai abin da ya shafi yaɗa barna a ban ƙasa wal iyazu billah da karkashe bayin Allah da fashi da makami, wannan Allah subhanahu wataala zai ɗanɗana mai wannan azaba tun a duniya kafin ya je ta lahira. Saboda Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Allah ya ce sakamakon wanda suke yaƙar Allah da manzo kuma ya zamo cewa suna yaɗa ɓarna a ban ƙasa, wallahi a hirɗinka a ce kana yaɗa ɓarna, wata ɓarna ba a santa ba sai ta hannunka, musiba ce a wajenka. Duk wanda yake yaɗa ɓarna a ban ƙasa Allah sai ya faɗi irin wannan. Malamai suka ce anan ana magana kan qutta'ut tariq, wanda suke yan fashi da makami masu yada abubuwa da ya shafi sabon Allah da ba sani ba. Allah ya ce an yi kattalu ko dai a karkashe su au yusallabu ko a tsire su au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, a yanke hannun dama kafar hagu ko hannun hagu kafar dama, au yunfaw min al-ard ko a kore su daga wannan kasan. Allah sai ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine kunyata da za su fara tun anan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da azaba mai girma. Allah ya togace ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai wanda suka tuba tun ba ku samu dama kun cakume su ba. In mutum ya irin wannan abun ya zama dan fashi da makami, dan garkuwa da mutane, dan ya haɗa barna a ban ƙasa, sai ya ji ba kyau ya tuba taubatan nasuha, to wannan insha Allah ana fatan Allah subhanahu wataala ya fi masa. An nuna min lokaci, dole mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda mu kuskure muna roƙon Allah gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai din. Kafin amsa tambayoyi, Malam Shaibu akwai muhimmiyar sanarwa wadda zai gabatar mana insha Allah ta'ala. Waɗannan abubuwan sanyin da aka fasa, akwai waɗanda suke mana taɓa-taɓa a kansu, wani za ka samu kamar da security suka faɗa mana, wani akwai sai ne da iyakansa wai ya rike jin sai, wani kuma kawai sai ke daɗa ya ɗanta don ba 16 a ƙasa, shi kawai a yi sanyin zai da shi ƙara sai kai wajen 20 da a kawai yadda ta ganta don Allah ka bar mana kayan. Sannan na biyu, in an tashi daga tafsir ko da wuta ko ba wuta za mu kashe kayan, inda mun fahimci kawai banna ake so a yi mana. Ba ku sanya aka same ta ba, ba ku sanya aka ka shigo masallaci ba, kuma an yi wannan ne don ba don wani ba, don jin daɗin masu zuwa su sallah, kuma kuna neman ku lalata. An yi muku magana wasu ma suna kyara su saboda Allah. Don haka a sani na farko dai ana da rinka za mu a shiga ba da zuba ido a kai ne da mutane. Sannan na in an tashi daga tafsir ko da wuta ko ba wuta za mu kashe kayan in ya zo ka fita kaje ka sha iska. Sannan complaint da su suka faɗa shi ne dangane da motoci, idan suka zo ko kuce kuka zo sai su nuna ga inda za ku ajiye mota domin kun tashi fita ku ta hanyar sauki, sai mutum ya nuna wa security ta wurin kai shi ba a nan yake so ya sa ba ga inda yake so ya sa.
kuma kukan ku shaida ne musamman a tahajjud abin da yake faruwa in ba dan irin tsarin da suke ba wallahi nan shi a kyala kowa ya sa abin hawan sa inda yake su ya sa in za ka fita a minti 30 sai ka yi wajen awa amma suna tsarawa suna nuna ga inda ya kamata ka sa ga inda ya kamata wancan ya sa sai mutum ya ce wai shi ba nan zai sa ba ga inda zai sa don Allah muna roƙon a bada haɗin kai ga waɗannan jami'an tsaro na masallaci domin a taimaka wa juna ku taimaki kanku kuma ku taimake su samu aikin cikin sauƙi Allah ya samu da su. Assalamu alaikum. Na'am, ‘yan uwa kusan tambayoyin suna da yawa za mu ɗanyi wasu ‘yan kaɗan mu bar wa'yansu sai Allah kai mu gobe. Wannan ya ce Allah gafarta malam ina so a yi min ƙarin bayani akan karya azumi. Shin idan za ka yi ramuwa a jere za ka yi guda 61 ko kuma za ka iya rabawa? To in na fahimce shi yana nufin kafara. Duk lokacin da aka ce kafara ta kama mutum ta azumi ko kafaran ya karya Ramadan da gangan ko kafaran kisan kuskure ko kafaratu zihar duka wannan jere su ake ko dai in lissafin kwanaki za ka yi kwanaki 60 ko kuma a'a idan ganin jinjirin wata ne zuwa jinjirin wata to ko da 29 suka yi in mutum ya yi wata biyu a jere ya yi. Akwai tattaunawa malamai shin wanda ya karya Ramadan da gangan azumin wata biyu ne kawai zai yi ko kuma a'a zai rama shi wancan da ya karya sai ya rama sannan shi kuma wancan wata biyun shi kuma horo ne wasu sai su ce ramuwa game da kafara ma'ana mutum ya rama azumin sannan kuma ya kafara wasu kuma suna ganin wannan wata biyu saboda shi wancan hadisi da ya zo na wancan bawan Allah ya ce ya ma'aikin Allah na halaka ya ce me ya faru ya ce na sadu da matata da rana a cikin watan Ramadan ya ce kana da wuya da za ka yanta ya ce shi baya da wani wuya a wata riwaya ya ce ba wuya sai nasa ya ce to ya ma'aiki sai ce to za ka iya azumin kwana 60 kaga abin da ya ce kenan za ka iya azumin kwana 60 ya ce akwai abin da ya ja masa wannan in ba azumin ba to sai aka ce to za ka iya ciyar da abin da mutane 60 ya ce yau ai duk yankin nan ba wanda ya kai talaucinsa shi bai da komai ma'ana shahidai ya ce za ka iya azumin kwana 60 ya ce ba zai iya ba kun ga anan bai ce kwana 61 ba to shi yasa wasu malamai suke ganin wata biyun kawai shi kenan ya wadatar Allah shine mafi sani. Wannan ya ce Allah gafarta malam ni tambaya ta anan ita ce wai malam an ce manzon sallam ya ce wai duk mutumin da ya ce shi ne wai ba shi ba ne to malam wannan maganar da ake cewa manzon sallam ya faɗa shin malam da gaske ne gaskiya ban santa ba. Wannan ya ce Allah taimaki malam ina so a yi min ƙarin bayani akan istihara yadda ake yin ta. Istihara ba gun wani zaka je ba, ina jin ko dai kamar bara bin azim ko jabir ɗaya daga cikinsu yake ta manzon Allah alaihi salatu wassalam ya kasance yana koya mana istihara kamar yadda yake koya mana sura a cikin alƙur'ani. Ya ce idan ɗayanku ya yi nufin zai yi wani abu sai ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik har dai zuwa ƙarshe doguwar addu'a ce ma'ana mutum zai ce Allah ina neman zaɓinka saboda ainihin iliminka da ƙwarewarka ina neman ƙaddarawarka saboda iyawarka sannan ina roƙonka falalaka wacce take mai girma dan kai ne mai iko ni bana da ikon komai kai ka sani ni ban sani ba ya Allah
idan neman auren nan da zan fara alkhairi ne gare ni a duniya ta da addini na, to Allah ka tabbatar da shi, ka yi wantar da shi, ka sa albarka a ciki. In ba alheri bane ba Allah ka kawar da shi daga bari na, ka kawar da ni daga barin sa, ka kaddara min alkhairi a duk inda yake. In kasuwanci ne, Allahumma in kunta ta'lamu hadhihi tijara, ya Allah in ka san cewa wannan kasuwanci da zan fara, to za ka ga cewa Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, to wasu sai ka ga sai ce wai in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, to abinda ake so a wannan amra din sai ka ambaci abun. Misali aure kake nema, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha az-zawaja khairul li fi dini wa ma'ashi zuwa ƙarshe. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadhihi at-tijara, in kasuwanci ne har zuwa ƙarshe. To wannan shine abin da ake. Ma'ana in kai nufin zaka yi wannan sai kai nafila raka'a biyu, in ka sallame daga nafilan sai kai godiya ga Allah, in ka karanta Fatiha ma ya wadatar, sai kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sannan sai ka karanta wannan addu'ar. In wannan abun alkhairi ne, to duk wani abu mai wahala Allah sai ya sauƙaƙe shi, duk wani abun tsoro Allah sai ya kawar da tsoron, duk wani abu mai wahala Allah sai ya kawo sauƙi har abin ya tabbata. To in kun ba alheri bane ba, sai kaga duk wani abu da zai kawo cikas Allah ya farar da shi dan ya zama abin ya faru. Amma ba wai mafarki za ka yi ka ce kaga haske, ko kai mafarki kaga baki, in kaga haske akwai alheri, in kaga duhu a'a. To kuma ahir da zuwa wai akwai malamin istihara a dan duba dai, ahir ɗinka a ce ma wai malamin istihara, ka san haka ake wa gama garin mutane wannan bugen, ka gan shi da tarbi mai dubu, sai ya ce ma kama wannan kwayar ka rike, wai in ka kama kwaya daya ya dinga faɗin wasu abubuwa, wal iyazu billah, wani ma ambaci sunan manzon Allah, ambaci sunan shedan, ambaci sunan manzon Allah, ambaci sunan shedan. To idan wanda kake rike aka dace sunan manzon Allah ne, to sai to shikenan abu yayi. In sunan shedan ne, wai shikenan bai. Wannan duba ce, ko ka yadda ko baka yadda ba, dan duba ne kai, kuma kai da kaje gun dan duba kaje, saboda ka istikhara kai kake wa kanka da kanka, ba wani zai maka ba. To ina ga za mu takaita a nan, sauran tambayoyin sai idan Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.